Ya Allah ku zana bude shagon nan in ba za ku zana ku fito da mana kalla. Fito ke. Ki fito da shagon. Ke dalla fito da kanan dan Allah. Fito ke. Ke dalla ku yi shiru mana. Rolling. Ai shiru. Ban gane ba haka. Bayan limamin garin nan ma zan ga yato limamai daga garuruwa duk su zo ai me gari ne duk abin da yace zai Ya rubai karbo mana ba. Karbi. Ciki hani'a. Wallahi tsau. Yalla wai hanya an kawo kare? Sorry, sarki karfe shi. Tuwon gero ne ya kuka. ban gane in gwaza ji ba Hausa ga abinci nan wannan za ka ci Me wannan? karbi abinci nan Ai ai riga an bata. ban gane ai riga an bata Maso yake wata yi. wai ban Ma ne ma. Alaji, da je ungwane? wallahi dole sai mun bar wannan